Labari da dumi shi yanzu na an ci karo da wani bidiyo wanda aka gano 'yan ta'addan da aka shigo da su kasar Benin domin a watsa su cikin kasashen IAS. A ranar jiya Talata aka ci karo da wani bidiyo wanda yake nuni da cewa wasu mota ko wasu motoci wanda aka yi musu basaja a matsayin motocin dakon kaya daga kasar Cote d'Ivoire sun shigo cikin kasar Benin. Wanda kamar da kuke gani mutane ne wanda aka gani ake saukowa daga cikin motar, kuma menene dalilin da ya sanya aka boye. Kamar da yadda kuke gani, wannan mota ce wadda take dauke da fararen mutane da bakake wanda ake kyautata zaton wannan fararen ma'aikata ne daga kasar Faransa wanda su ne suke horar da 'yan ta'adda wanda suka dauki tsawon lokaci suna gudanar da irin wannan aikin a kasar Cote d'Ivoire, daga bisani kuma aka watso su cikin kasashen IAS. Watanni hudu ko sama da haka shugaban kasa General Darmi Abdurrahman Chani ya bayyana irin abubuwan da ake shiryawa, sai dai mutane da dama ba su yarda ba, amma mu da mun san shugaban wane ne, mun yarda da abin da ya faɗi. Wannan ne dalilin da ya sanya ake ci gaba da ya matsa hazo akan al'amarin, duba da yadda harkokin ta'addanci suke ci gaba da ta'azzara, musamman ma a kasar Benin da kuma iyakokin kasar Niger da wannan kasashen da suke karkashin Faransa har zuwa yau. Menene dalilin da ya sanya aka sauya hanya maimakon a shigo da su ta kasar Burkina Faso kamar yadda aka yi a kwanakin baya? Hikimar ita ce kasar Burkina Faso ta ƙara tsaurara matakanta, musamman ma akan iyakarta da makauciyar Cote d'Ivoire. Wannan shine dalilin da ya sanya yanzu aka sauya hanya. Idan aka shigo da su kasar Benin, to cikin sauki za a iya watso su cikin kasashen IAS, wato ta tafkin Chadi, ta nan ne za a yi amfani. Wannan shine abin da ake zargi, kuma an tabbatar da cewa wannan sahihin bidiyo ne, babu wani edit da aka yi mishi. Bidiyo ne na gaskiya 100% kuma abin da aka gani gaskiya ne. Ba mota ɗaya bace ba, wannan dai bidiyon dogo ne, sai dai kamar yadda muka samu bamu samu cikakken bidiyon ba, mun samu guntu mai minti ɗaya. Wannan shine abin da ya wakana. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah da ba mu shugabannin mu goyon baya, insha Allah mu ne da nasara.